Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu barkamu da warhaka barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na wanda muka ba lakabi da sunan gaskiya shiri na muhawara wanda yake mai da hankali bisa kan al'amura na siyasa na tattalin arziki na addini na al'adu na motsa jiki da sauransu shirin yana zo muku ne daga nan da radio da talabijin na kuma fere a kowace ranar alhamis daga misalin karfe 10 har zuwa karfe 11:30 cikin iko Allah insha Allah a wannan satin ma muna dauke ne da maudu'i na musamman wanda zai mai da hankali bisa kan al'amuran rayuwa ta yau da kullun wanda musamman mata lakan Niger suke fuskanta amma kafin mu shiga cikin shirin gadangadan mu kalli wannan al'ummar kasar Niger sun wayi gari a safiyar Lahadi 15 ga watan Janairun shekara 2023 a cikin wani abin bazata musamman ma masu amfani da yanar gizo kamar su Facebook, Twitter, WhatsApp da sauransu inda suka tsiti kansu da cewa kamfanonin sadarwa na Airtel, Move da sauransu sun rage adadin lodin da suke bayarwa idan ka saya domin samun shiga yanar gizo da kuma nakira shi dai wannan al'amari ya janyo muhawara da dama a ko'ina cikin gidaje ma'aikatu kasuwanni fadodi da ma'uwa uba a cikin kafofin sadarwa da kuma na sada zumunta inda kake jin ra'ayoyi mabambanta daga bakinan al'umma saboda da minti 70 da wani abu na yanzu muna tama akai minti 100 yanzu an rage gaskiya ana yi mun sata kuma mun gaji da aihuwa rana na kashewa saboda gwamnati muna kira mu gwamnati ya duba talakan Niger mun siga saka mai wuya kuma internet king ko kasashe Togo, Lomé, Burkina, Côte d'Ivoire internet ya yi sauki da Niger ko min Niger rayuwar talaka ya siga saka mai wuya kuma muna kai kukan mu ga gwamnati ya duba mu da ido rahama kuma internet king gaskiya mu gwamnati ne muna kuka da shi saboda shine ya zanzama da su talakan Niger mun siga saka mai wuya in mun mutun ya sa dala 100 har kwana 1 kwana 2 a ce ba baka da kodala kana so dan uwanku kuma na nesa da na kusa ku samu juna ina kwana ina ini yanzu internet kin gaskiya gwamnati ya saba ki shi dai wannan al'amari wasu na dora alhakin ne akan hukumomi musamman ma masu kula da harkar sadarwa wasu kuma suna dora alhakin ne akan kamfanoni inda zaka gane a kafafen sada zumunta matasa da dama ke kira da kowa ya kaura cewa amfani da sauran layukan musamman ma na Airtel da kuma na Move hakan yasa ajiya kamfanonin tare da hukumar da ke kula da harkar sadarwa ta kasa suka gana da wani taron tattaunawa domin ganin ciwo kan wannan al'amari haka ne masu kallon mu da sauraron mu kamar yanda kuka gani a cikin wannan shiri kenan maudu'in namu na wannan sati zai mai da hankali ne a bisa kan maudu'in sadarwa wannan shine kamar irin abubuwa ko in ce batutuwa wanda talakan Niger ya fuskanta ko kuma ya sha wahala tun ta wani lokaci kacokam a satin da ya gabata ne ma abun ya ƙara kamari wanda har ya kai ta da jujuyoyin wuya da tafka muhawara a wurare daban-daban na cikin jamhuriyar Niger amma ganin cewa wannan shiri mun so mu yi shi ne mu gayyato dukkan wanda ya kamata wanda yake da ruwa da tsaki kenan a cikin al'amarin sadarwa a Niger musamman ma ita kungiya ta RCF ma'ana kungiya mai mai da hankali da sa ido bisa kan al'amura hukuma mai sa ido akan al'amura na sadarwa ta Niger da kuma wasu daga cikin wakilan kamfanonin sadarwa na jamhuriyar Niger da kuma daya daga cikin ƴan harhula masu rajin kare haƙƙin dan adam dan tafka muhawara akan wannan al'amari sai dai kamar yanda kuke gani mun aika musu wasiku musamman ma ita hukuma kenan mai sa ido akan al'amuran sadarwa kamar yanda kuke gani wannan sa hannunsa ne wannan gayyata ce ta musamman wadda muka tura musu kuma muka so a ce sun kasance da mu dan su bada nasu bayani a bisa kan wannan batu kuma kamar yanda kuke gani ga wuri nan wanda muka tanada musu amma Allah bai sa suka kasance tare da mu ba duk da haka nan mun so mu ce mun samu wasu daga cikin kamfaninnuka kamar yanda kuke gani wannan wasika ce ita ma wadda muka tura ma wasu kamfaninnuka na sadarwa na Niger kenan dan su kasance tare da mu a cikin wannan muhawara amma ba mu samu nasarar samun hakan ba sai dai daga bangaren su masu kare haƙƙin dan adam ma'ana ƴan farar hula kenan
mun samu nasarar samun karɓa goran gayyata daga wajen Nuhu Muhammadu Arzuka shahararren dan har hulan nan wanda yayi fice wajen gogurmaya danganin an tabbatar da gaskiya da adalci a jamhuriyar Niger kuma danganin cewa talaka an mishi adalci yanda ya kamata zamu yi wannan tattaunawa ne tare da shi a tsawon awa guda da rabi kuma zamu mai da hankali ne bisa kan wannan batu na sadarwa daga ina aka taso kuma ina aka kwana sannan da irin manyan matsaloli da dan talakan Niger yake fuskanta a bisa kan al'amura na saye da saidawa musamman ma al'amarin sadarwa da al'amarin abubuwa na masarufi na more rayuwa iri daban-daban. President Nuhu muna muku godiya da aka karba goran gayyata kuma muna alfahari da kasancewa tare da ku a cikin wannan ɗakin magana don tattaunawa bisa kan wannan maudu'ai wanda na ambata. Muna godiya sosai. Masha Allah, alhamdulillah. Masu kallon mu da sauraron mu kamar yanda muka ambato a cikin matashiya talakan Niger da sun kasance tsawon lokuta masu tsawon lokaci mai yawa suna kokawa a bisa kan abubuwa iri daban-daban musamman ma abubuwa na more rayuwa ganin cewa bisa samun shinde kamata kuma kadan kin da suke samu ma sun kasance masu kokawa saboda kasancewar shi ba kowane talaka bane yake iya samun shi daga cikin wannan abubuwa na masarufi na more rayuwa akwai al'amarin sadarwa wanda a da sai wani da wani ne yake da ƙarfin yin amfani da su amma ganin ci gaba na zamani da aka samu an waye gari kusan mahi yawan talakawa musamman ma a nan ƙasar Niger suna samun damar amfani da waya ma'ana wayar salula wadda zaka iya kenan jaka da gidanka wadda zaka iya amfani da ita ko ta kira ko kuma ta hawan yanar gizo dan sada zumunci ko kuma yin wani bincike ko ma kasuwanci da sauransu sai dai duk da cewa talakan Niger ya samu damar ta yin amfani da ita wannan waya ya samu damar hawa yanar gizo amma bai ya samu biyan bukata yanda ya kamata a bisa dukkan alamu sannan kuma koda ya samu biyan bukatai zai same ta ne da tsada kuma a kodi yaushe abinda ake la'akari da shi shine talakan kullun shine ake taushewa a cikin wannan al'amari wannan ɗaya daga cikin matsaloli wanda kenan shi talakan Niger yake fuskanta idan aka ƙara shi kuma da sauran matsaloli ma'ana wanda suke ƙara haifar da tsadar rayuwa ta bangaren kayan abinci ta bangaren sufuri da sauransu wannan sune muhimman abubuwan da zamu mai da hankali akan su tare da bakon namu wanda insha Allah zai mana ƙarin bayani a matsayin shi na mai kare haƙƙin ɗan adam President Nuhu muna ƙara godiya kuma kafin mu shiga cikin shirin zamu so ku dan muna tsokaci kaɗan a bisa kan wannan rashin karɓa gayyata da wakilan hukuma mai sa ido a al'amarin sadarwa ta Niger ta ƙi duk da cewa wannan al'amari ya shaheta kuma ita ce ma ya kamata a ce tazo ta ma talakawa bayani don su san ina aka kwana a bisa kan wannan al'amari wani tsokaci za ku yi a rashin zuwan su wannan wuri kamun in baka wannan amsa ina umarni da wannan dama domin isar da ta'aziyyata ga al'ummar Nijar da ta gabaɗe da rashi da muke ci gaba da samun dangance da wannan ta'addanci da yake faruwa a cikin ƙasar da irin matsaloli da al'ummar Nijar take fuskanta kama irin yadda gwamnati ya tsara a nashi gani hanyar da ya kamata ya bi domin ya kare mutane wani bisa ya ɗauki wasu matakai tsohon matakai wanda suke haddasa wani rikicin da ya yi ma'amin da ake gudu ko ake jin tsoro musamman kamar irin matakan da ake ɗauka na cewa ana kawo takurama talakawa zuwa ga wasu abin na haddasa rikici ana kawo fitina abubuwan da ba mu taba gani ba yau gashi ana gani cikin kauye mutane na mash suna nuna matsalar su da abin da ya kamata bai kamata ba musamman kamar abin da ya faru a yankin tawa da aka dauki wannan matakai da kuma da mutane suka kawo hari suka kone kayan aiki da aka yi na hanya wannan fahimta yana ya bu haushi dan shi nake fata in saba kina cikin kai tsaye cikin wannan magana kuma gwamnati ya kamata ya diba gani ko ana daukar matakai kuma ai a tara da irin abin da ya kamata dauka in ka dauki niyya ka ce ka hana mutane umarni da moto ka hana mutane umarni ka lije kasuwanni to talaka ina aka son ya samu dama
ya biya bukatunsa tunda sai ya kai kasuwar kaso boko sati zuwa sati ne yake samu ya dan sai gishirin shi da tanka da wani abin shi ya an ce a duke kasuwar ne ba wata dubara yana akwai matsala cikin ɗaya kenan na biyu kuma ina umarni da wannan dama domin in isar da sahihiyar gaisuwa ga shugabannin wannan gidan talabijin da suka yi ƙoƙari suka shirya maido wannan tubali na muhawara ta gaskiya wadda an santa da aka fara ta a wani lokaci kuma Allah da ikon shi ya kawo ba a samu ba saboda dan uwan namu ya tafi wani wuri kuma ya samu wani cigaba to kuma dama haka ake so an wani ya cigaba kuma a ba wani dama shi ma ya zo ya kawo nashi misali kuma ina baka kokari hanzari da karin kuzari a Hussein Allah ya taimaka ka samu wannan abun ka walwale kai ma insha Allah tunda ka sa niyya komai zai zuwa daidai wata rana za a yi ci gaba da shawo abin da kake yi a matsayin wannan hilin da ake na hira to na uku cikin maganar da nake so in faɗi a cikin wannan ka tambaye ni abin da ya yi wakana dan menene me nake gani da an gayyaci mutane su zo an gayyace su muhawara su zo su ba mutane bayani kuma sai ba su ba da amsa ba saboda dalilan da su suka san su ni ba ne in san dalilan da ya sa ba su zaka ba amma ina ganin ba su rashin zo wasu kuma bai kyautu ba saboda in an gayyace ka kana da hanyar ka zo ka ba da bayani ya kamata ka zo ka taimaka mutane a yi hirar da za ta ba da dama a samu cikakken magana ga bakin wanda ya dace a ce ya ba da ta kenan yau kare gidansu kare hukumarsu su ne suka adda hanyar nasu kare hukumarsu ga irin matakan da suka dauka ga irin abubuwan da aka ce gashi nan su suka dauke su kuma yanzu aka je gaba aka komo baya to ake son mutane su gane me yasa aka ko ba gaskiya ba to kenan rashin zuwa su akwai matsala kuma ina fata a gaban yan aka gayyace su ko ina ne yan jarida suka gayyace su ko ma su da kansu ya kamata su tsarin shirye ba da shi irin wannan muharin ma domin su samu damar ba mutane haske bisa abin da yake so yana kuma demokarasiya muke yi muna iko na demokarasiya kenan iko ne na so da yarda ikon gaskiya ikon da ya kamata a ce komai ana samun shi in ga wai kowa na da hanyar ya san inda aka hau inda kuma inda aka sauka dan mi aka dauki mutumin kaza eh akwai hujoji masu kari kaga mutane sai su gamsu in kuma babu hujja mai kari kenan kai kanka in kana magabaci ka dauki matakai wanda ba su da kari hujja ba su da hujja mai kari kenan mutane suka kawo shawara a gyara kuma ai sai ka yarda a gyara kuma ba tare da an yi wani cin zarafi ba ko wani cin mutuncin wani mutum ko ba haka ba gaskiya to kenan wannan kuma yana da kyau cikin tahiyyar mu gyara shi mu san da haki ne na ɗan ƙasa le droit à l'information du public haki ne na ɗan ƙasa a ba su bayani yadda ya kamata surtout ga wanda adda matsayin hukuma na da ƙasa tunda yana aiki da sunan ƙasa da sunan al'umma ƙasa kenan bai dace ba lokacin da al'umma ƙasa ta shiga cikin wani rudani cikin wani duhu take neman haske kuma ku kasa ba su hasken da ya kamata a ba su wannan ya kamata a gyara shi wannan idan haka ni a nagani kenan kuskure ne rashin zo wasu ina tsammani a gaba za su gyarawa tunda wajibi ne su gyara wajibi ne ba su ɗaya ba ba kowace hukuma ta su ba duk ma'aikatan gwamnati yawanci hukumomin na gwamnati bariki gwamnati inda don ana son ai muhawara a zo an jarida suka je su gayyace su cikin deba-deba sai a iske sun ƙi zuwa sun hana kansu zuwa yawanci duka kana gani duka deba da irin naku ga hilin gaskiya da mutattauna da a duba a gani da sauransu ina ganin waɗannan abubuwa sai ina jin yawanci 'yan jarida suna kukan cewa sun kai gayyata goron gayyata an ƙi ba su amsa to wannan kowa shi san da ba daidai ba ne ba cikin irin tahiyyar da muke ta haki na da demokarasi haki ne na 'yan ƙasa a ba su bayanin da ya dace a ba su cikin akwai rudani da ya taso in ba su iya zowa ga namu cewa ga masu zaman kansu me ya kamata kenan telebijin na ƙasa shi ma ya yi muhawarar da suke samun damar su zo su bada amma ba a zama cikin duhu ba daidai ba ne ba a bar mutane cikin duhu ake rudani wanga shi faɗi wannan har a kai inda aka kasa sanin rikici ina taso
ina waye haddasa shi waye kawo shi kamar ka gani wannan zancen da aka yi wannan satin to an kawo rudani mai yawa eh wanda ya samu mutane sun ka kasa magane menene muhimmancin matsalolin da aka ciki to mai kaga sai suka tsammani kamar matsalolin da ake ciki sai aka kuskuren ma rishin gane wane ne ya umul aba'is din abin da ya faru tunda ai abin da ya haddasa shi wanda ya bada rama an kai wannan abin rudani eh su wagga hukuma eh da ake ce ma arsep ita ce an ka kafa a cikin kasa a matsayin ta na hukuma mai shiga tsakanin masu kamfani da mu ɗan kasa masu unhwani da wannan aikin da suke yi cewa da waya da suke saida muna suna saida muna talho kuma suna saida muna abun yanar gizo kuma da gwamnati shi ma gwamnati ma ana kula su ma suna shiga tsakanin mu saboda gwamnati na da haraji yana da harajin da ya kamata a ta cikin wannan aikin a hudda mashi kuma wani abin siyasar da ya tsara wanda ya zamanto na bunƙasar da irin wannan abubuwa su ma su kula domin gwamnati ya gani eske guyin da ya sama gaba ta wannan hanya ana nan gabin hanyar daga sa a cin mashi koko a gaskiya ne president insha Allah wannan shine ma babban kaso na wannan tattaunawa tamu wannan batu na ita arsep sannan da irin amfanin da take kawowa da irin gudunmuwar da take badawa sannan kuma da irin cutuwa wanda mutane suke samu a dangance da ayyukan da take tahiya masu kallonmu da sauraron mu kamar yanda muka ambato zamu mai da hankali ne bisa kan irin matsaloli da rashin fahimta wanda talakan Nijeriya yake samu a dangance da irin wannan abubuwa musamman ma wanda suke da alaka da hukumomi na gwamnati president maudu'in namu na harko ko kuma in ce matashiyar ta mata harko za ta mai da hankali ne bisa kan abinda kusan mahi yawan yan Nijar suka tabka muhawara akan shi ma'ana batu na sadarwa wanda dama tun asali talakan Nijar yana gamuwa da tangarda iri daban-daban iya kokawa lokaci zuwa lokaci sai kuma ya kasance a wannan satin ma abin gaba daya ya ƙara jagulewa ya kai kusan kowa ma sai da koka akan shi president kahin mu shiga cikin wannan matsala zamu so fadan mu ɗan matashiya bisa kan al'amarin sadarwa a Nijar daga ina ne aka taso har aka zo yau inda ake to alhamdulillah na gode maka da wannan tambayar da kai maganar sadarwa ta hanya talho kowa ya san da duniya bata ci gaba ba ana unhwani da talho irin na waya don shi yawancin mutane da dama suke cewa waya in aka tambaye mutum a ce wane yana waya saboda talho din da ta hanyar waya ne ake yin shi tangaraho ta hanyar tangaraho ne ake yin talho ita ce ga ɗaukar magana ta kai inda ya kamata ta kai ta kuma mutane sai su ji hanya ce ta a yi magana yanzu ana nan kwanita shi shekaru suna bi bayan shekaru ilimi na karuwa fa'inta ɗan adam yana karuwa a cikin yanayin tahiyar duniya gaba ɗaya ana ci gaba da samun haske ana ci gaba da samun sauƙi tunda shi ɗan adam babban abin da a matsalar shi ita ce ya za a yi shi da ya yi imani da cewa in rayuwar shi an kadu ya ce da ai ranar aihuwar shi da ranar mutuwar shi kenan interval fernel kenan duk wani gudu da za ka yi duk wani abin da za ka yi cikin wannan ɗan lokacin ne kamin ajali gaskiya bakin ta kenan to yanzu ya za ka yi kai unhwani da damar lokacin nan da an ka baka ka yi unhwanin da zai zamanto unhwani mai albarka to cikin unhwani mai albarka yana cikin yadda za a unhwani da lokaci ya za a yi cikin tahiya a samu a cimma lokaci da in ana son a bada sako sai an aika mutum ko ya kai ƙasa ko ya hau jaki ko ya hau doki ko ya hau raƙumi kaga dai zuwansu babu wata dubara na kan sako ga wani wuri in ba an bi ta wannan hanya ba na aika mutum ana nan ilimi ya kai inda aka iya ƙirƙira na'ura mai ba da dama a ba da sako da nesa da nesa ta hanyar gidan rediyo ko hanyar gidan talabijin da an ka ƙirƙira kuma da hanyar talho to da hanyar talho da talhon da ake unhwani da shi talho na waya har Allah da ikon shi ya ba damar cewa ashe ana iya unhwani da iska sai a yi talho kamar yanzu zamani ne ya kawo yanzu ana iya unhwani da iska babu wata waya ba komi kaga dan kwankwan ga gashi shi ne gashi dai kwanko ne gashi ba kana gani
shine amma komi na ciki komi kana iya cikin shi daga dan kwankwanga ana iya foto ana iya video ana iya magana ana iya yin abu da yawa wanda mutum ana iya rubutu a aika da ko babu wannan yanzu ko da Allah da ikon shi yasa dan adam ya samu ilimin wannan kaga sai ya kawo babban sauki a cikin tahiyar duniya tun da yanzu ana da sako yanzu wannan hiyar da muke ba a san mu duniya mutum nawa ke kallon ta a yanzu kai tsaye ba a san mu mutum nawa suke kallon wannan magana da muke da muna a yanzu saboda wannan kaga babban ci gaba ne ga hanyar da tahiyar ta adam kenan da in ka ba da sako kamin ya kai ka gani wannan da ka aika bisa doki kamin ya kai Allah ya tuba kwana nawa zai izina da magana ko ai magana wata ne ba ko kwana nawa zai izina wata kasa ya ce sai ya keta ruwa ina zai keta ruwa in ka gani ko amma yanzu ka gani Allah ya sa wanga talho din da Allah da ikon shi ya ba dan adam ilimin kimiyya da ya gane cewa ashe ko cikin rami kake ma wanga abun in an kai magana sai ya kai iske gaskiya kaga mutun na cikin daki sai iske shi mutun na ga hili iske shi mutun na bisa yace sai iske shi mutun na ga hainan dai kaga kenan daga nan ne aka ce to yanzu mu ma a matsayin mu na ɗan adam da muke rayuwa a cikin wannan zamani da ya kawo wanga abun alheri to ya zamu yi mu unwani da shi kuma mu unwani da zai muna unwani ka fahimta to kenan da aka zo aka ce da wannan tarho a sake shi yanzu 2000 kanin 2000 ma nan Niger 98 zamanin baye lokacin nan ne aka dauki niyyar yin talho wanga na salula to irin wanda aka ce an ka dauka a wannan zamani shi ma yana kama analogic kamar shi ma sai an bi ta wadansu abin da ya dan tarnaki daban da wanga talho na zamani na yanzu wanda shi kuma shi ko salula ake ce mishi shi salulan ga da ake ce mishi ba waya bace shi da iska na shi kai iska na ga daukan magana ya dauke ta ya kai ta inda ya kamata kai ta kuma in abin ya ta daidai an gama na an sa na'urar da ya kamata to ko ina kake sai ka samu bayani ba wani zancen matsala a cikin shi to yanzu matsalar da aka samu lokacin da anka bada izinin ayi nan Niger company da anka fara ba izinin ayi shi da farin kowace kasa tana gyara nata na kanta kamar muna da Sonitel kamin Sonitel muna da OPT Office de Poste et Telecommunication gida guda anka goma anka raba anka yi post daban anka yi telecommunication abu Sonitel daban yanzu da anka yi Sonitel kuma da bayan anka raba aka ce to yanzu an yi salula anka yi Sahelcom da aka yi Sahelcom anka bar wancan irin nada na fix wanda shi na waya ne shi wanda ake sako na waya yanzu aka zo da anka yi wannan kuma sai da Jemil sai aka samu shawara na cewa ai ci gaba na duniya akan inda ana iya wancan wanga sabon tsari na GSM da ake umarni da shi to da sun ka zo sai aka ce shi ko in za a yi shi dama ce ake bada license ake bada to license din nan da ake badawa gwamnati gaba da ta bada kamar lasisi ake ce mishi wanda gaba da damar ka zo ka yi to in ka sai shi ka gwamnati sai sannan kake samun damar ka zo ka kafa naka company in ka kafa naka company to gwamnati ya sawa ka hukuma mai kulawa da tsakanin masu saye masu umarni da shi tsakanin gwamnati shi kuma ya gwamnati da hakkin shi da su kansu wanda za su niyya wannan kenan sai aka sa wannan hukuma wadda aikin ta kenan ta tsaya ta kula yadda ya kamata kowane adiba a gani abinda a hakkin shi a huda mishi wannan hukuma ita ce wadda ta shahara da suna ARCEP kenan ita ce ta zan ARCEP da kwarin IRM a sunan ta autorité de régulation multisectoriel sannan ta kunshi maganar talho da maganar ruwa da maganar jigila sufuri da maganar kuma makamashi abun energy kenan yanzu da bayan sai an ka raba an ka ce abin yayi nauyi kwarai mutane suka ce yanzu a raba a yi na kowane ya yi mashi nashi akwai yanzu mai kulawa da maganar ruwa akwai magana da kulawa da maganar makamashi energy kenan akwai magana mai kulawa da maganar transport kuma da wagga mai kula da harkokin da ya shahi sadarwa na ta hanyar ta salula to yanzu cikin wannan bayan wannan an kai wannan aka ce to yanzu a ƙara adiba a gani ai zamani na sakiya kamar talho irin na da na zamani yanzu ya sa yanzu adiba a gani akwai abin da ake cewa communication electronic in nan ta yi bamban da irin da yadda aka talho to sai aka ce yanzu ma a sake mata suna ta koma ARCEP kenan ta koma da autorité de régulation des secteurs de la communication électronique et de la poste
shine ake ne accept kenan bai communication electronic et la poste ka communication electronic ba dole sai yi magana kaga ta hanyar wanga nace ana yi aika hoto ana yi aika video ana yi aika magana ana yi aika kuma na farsa ana iya aika magana ana iya aika rubutu na kamar takardu duka ana iya yin shi ta wannan hanya to kenan tunda ana iya yin shi ta wannan hanya sai aka ce to kenan yanzu ya kamata ba magana hankalin salula ai za a yi dashi ba na'urar ga ta yana gizo gizo tunda tana ba da dama ai a kewaye ma unhwani da talho ko da telex ai da ana wani abu da ake cewa telex kuma da ana wani abu da ake cewa telegram a da ana wani abu da ake cewa fax to duka yanzu wannan sun koma sai zance a yi1918 1919 zuwa 2000 yanzu lokacin da waɗanda za a buɗe hanya na ayyukan ga salula ta zamani sai mutane sun kai abin da aka ce ma etude de marché da su kai lissafin yadda yanayin ya wakana sai suka azabe kamar da mutane ba su ɗauka ba su ɗauki talho ba don saboda ba su buƙatar talho ne su ƙawanci gare su ba su talho alhali ko ba zancen ƙawanci ne ba zancen hali ne hali ne hana mutane saboda ba kowa bake iya biyan talho jikka 60 jikka 80 jikka 100 kuma yanzu zaka sayan konkonsa konkon wanga abin da ya ce mishi salula ita da kanta in zaka sayan ta sai ka sai ta misali wajen jikka 150 kamin ai maka farashi ma kinan ba kowa bake iya sayan shi wa adadin jikka 150 ne zo ya bada a sa mai salula yanzu ko da an ka kawo wanga na zamani sai aka iske shi wanga na zamani lamban ma da za a baka da kwarin lamba ta farko da muka fara sai mu jikka 32 an kisa da mu layi kenan layi wannan shine layi layi mai lamba ka sai layi tunda da yanzu in ka sai wancan ba sai an yi maka wani DV ba akai a jade waya akai ta gidanka yanzu ko babu zancan wannan yanzu telefon inda za a baka konkon ne za shi da an ba ka karti da an sa sunanka an sa wancan shikenan ka shiga cikin duniya kenan an bude maka ita haka ne president abubuwan da za mu tattauna suna da ɗan yawa zan so mu shiga cikin shirin gadangadan musamman ma bangaren yanzu siyasa wadda hukumomin Niger suka sa na ganin cewa sun daidaita kun yi bayanin cewa an sa wata hukuma tun lokacin da aka fara aiki da wayoyi na salula ko kuma in ce wayar da ta gabaci salula kana aka zo kan salula daga daidai wannan lokaci hukumomin Niger sun sa wani tsari ko kuma wata siyasa na ganin cewa an bunƙasa abun kuma an ba talaka damai ya wadata da wannan al'amari wani irin kallo kuke ma ita wannan siyasa eh to wannan ai shine na zamani na fatanta maka dan adam duka gaba ɗaya na wannan duniya gaba ɗaya yana amfani yana son shi ma ya shiga cikin zamani tunda zamani ya zo da wanga sauki kenan kowa na buƙatar shi lokacin da sun kai wannan HD din su musamman duka waɗannan kamfanin kamin su zaka sun yi nazari suka ce in suka yi ga abin da suke tsammani cikin wata uku cikin wata shida cikin nan da shekara guda nan da shekara biyar ga irin mutanen da suke tsammani su samu kana shi ko sai aka wayi gari kalkul din da suka kai sai ya wuce gona da ke kamar misali zan baka wannan hukko da ya fara da an kai wannan privatization aka bada wannan kamfuna kamfani da farin bini an kaba shi na solitaire yana nan da zaman shi akan na gwamnati ne da irin wancan system da yake yana nan bai fara komawa ga wannan system na GSM ba sai aka bada lisansi ga kamfani na hukko Celtel na biyu kuma kamfani wanda suka amsa na hukko wanda ya fara amsa shine wanda ya fara biya ya biya har biya shine Telcel shine wanda ya zama movie yanzu kenan wanda ya zama movie a gaba zadi daga baya kenan Telcel ita ta fara sai
da ta saye da baya sai aka ce to duk wanda ga so shi ma a bashi irin wannan lisan sai ya komo da rewa da ta saye don shi amharin su ko ɗan masu sayan seltel suka zo su ma suka ce to sun yi rusu ba da wannan kuɗin da suka ce sun yi rusu ba da wannan kuɗin cap miliyar 500 million ne ita ce lisan ta bada da aka yi proposition na lasisin kenan na lasisi na ka samu lasisi to su ma suka saye haka nan su ɗan seltel sannan seltel tana zaman wani mutune na dan Sudan ne ana ce mishi Mo Ibrahim shine adda wannan program proposition inda yazo Niger to yanzu da an kai wannan proposition din wata rana aina wada musu da aka ce to yanzu gashi abin da za su yi sun yi karatun su sai suka ce to guyen su cikin wata shida su samu mutum 5,000 cikin wata nan da shekara 5 a iske sun kai mutum 50,000 to yo 50,000 sai aka waye gari da an ka zore da suka fara aiki shekara da suka fara aiki cikin wata shida ma an huce 50,000 kenan kayan da suka sayo tunda mutumin da yazo Niger duka abin da yazo da shi miliyan 10 ne yazo da shi ya sai wannan lasisi miliyan 4 da rabi rabin ma sai bace bai kai ta yazo ba ban san inda ya shiga ba dai kona wanda ya sun kai wannan da sunan kasa wancan miliyar 5 da rabi da suna an kaso kayan da za a fara aiki da an kaso kayan a fara aiki an ka fara aiki da wannan guyin cewa ga irin abin da suke tsammanin za su iya su kai ganin an wadatu wai dan kayyadaddan adadi na mutane eh dan wadadi cikin lokacin da tsautar ba sun da su ga wada an ka ga yadda an kai shekara wajen nawa salula sanitel ba ta bada dama a samu mutane da yawa ba sai mutane sun kai tsammanin ko ga wanga ma yalla zai iya zama kamar haka nan kamar mutane ne ba su ma bukatar talo an dan tsorata kamar mutane suka ga kamar mutane ne ba su son talo ba su haka talo yanzu ko da an ka zo bambancin da ke da kai bine wanga talo din salula shi ba ta kai ga wacce tsada ba ta kai ga wacce tsada ba wanda ake yi zamanin sonitel to da ba ta kai ga tsada mutane da sun ka fara sai kuma aka zo layin da suka sai da layi gashi jikat 35 kuma kadan yana zuwa ana yi yana sakiya har ta kai yanzu ma yana ji ga yanzu layin ma kyauta yana baba gaskiya kuma shi kanshi talho din kyauta na baba tunda akwai talho har jikat da akwai ma wasu kamfanin ka wanda kyauta ma suka rika ba da layi saboda ai sun san inda suke shiga inda zaka unhwani da abun ne nan ne za su cinna su hidda kudin su kamar kana kullun sai ka sai kredi kasa ko kenan nan ne suka tsammana su sai da kudin su ko kuma wadansu irin service da za su sai da muku wanda ta wannan hanya suna tsammanin duka an kai jimilla za su iya su hitta kudin su cikin wannan abinda ko sun baka layi kyauta ko kuma an baka ne aka ce mishi telefon da kanshi kyauta in ba babban talho ka so wanda inda ya talho gana alo kaji to wannan duka ko shi kawai kana samu na president kun yi magana cewa a tashin hwari irin matakan da aka dauka na awadaci wani kayyadaddan adadi ne na mutane amma Allah da nashi iko kuma sai aka ga bukatun sun huce abin da ke da kai zamu iya cewa kenan wannan shine ummul aba'isan abubuwan da mutane suke kuka da shi na rashin inganci kenan kamar shine asalin kenan nan ne jaccen ne magana ta taso saboda an kayan da suka shigo na aiki kaya ne na tsammanin na a biya ma mutum 50,000 bukata sai aka waye gari an huce 50,000 aka kai 100,000 bayan an kai 100,000 aka kai 200,000 aka kai 100,000 uku aka kai miliyan guda aka kai miliyan biyu aka kai miliyan uku aka kai miliyan hudu kenan yanzu ai ya kamata a ce duk lokacin da mutane sun karu layi ya karu yayyawa ya kamata a ce an gyara kayan aiki domin kayan aikin nan su yi wa da in kana sada mutane 50,000 gabaɗe to yanzu in sun kai miliyan guda mutum nawa kake sada ya gabaɗe kaga kenan dole sai kayan aiki ko yanzu ba gashi nan ba kamar micro din gane in akwai muna mun kai mu 10 nan ga muna magana yanzu muna mu bi ga naka ga nawa to inda mu 10 ne ake yau da wuyin kenan dole sai an ba kowa nashi micro ko an yi wada za a sami micro da sama wanda kowa yayi magana ko da dan tuwari kai ana jin shi ya wadata sai ana jin abin da ka faɗi ka bayyana to sai shi abin da ai kamata a ce su wagga hukuma wagga mai kulawa da yadda ya kamata abin a tsara shi da yadda ya kamata a tsakani ta shiga tsakanin mu mabukata da su kuma masu sadar masu kamfanin
abin da ya kamata a ce an mu ai consumer in kace ka dauki salula ai dan ka bai bukata duk lokacin da ka ga mutun ya dauki tarho zai kira ya bukaci shi mu wani mutum magana duk lokacin da ka ga mutum ya shiga na'ura yace zai yi wani sako ya kenan yana ko ya diba yake ne sharje ga abin da ya samu ko ko yana son ya aika wani sako kenan baka da ya dauka salula gaban zan in baka da bukata wani abu to kun ba wanda adda bukata yayi kiran mutum yazo yana neman ya samu mutum yayi ta wahala bai same shi ba kenan ran shi ma a baki tunda lokacin da kai bukatar shi sannan kake son ka same shi amma ka neme shi an ce maka ai bai da dama ka neme shi an ce ai bai cikin na'ura bai cikin inda aka iya na'ura ga cin mishi a hali ko ba gaskiya bane shina nan zaune kana gani yanzu ka aje naka talho in aje nawa in ni kiran ka sai a ce baka da dama saboda hanyar da ya kamata magana da ni ta tashi daga gare ni ta kai gare ka hanyar da yake bi ya kai gare ka to yan akwai runfoil akwai goslo akwai saboda wurin yayi yawa wurin ya mace kuma kowa na son ya bi to in kowa na son ya bi wurin ya mace kaga kenan dole sai ya zama to tako ta uwa mai zuwa gaba to yawanci duka shine yau an matsalar da mutane suke samu kamar in ka zo kaga kana son kai tele charger elema kai ta neman ka bude link abinka dan email dinka kana son ka bude email dinka sai kai take wayan banza bai yi kana son ka aika sako kai ta yi kana son kai tele charger an aika maka sako kana ganin shi wa amma kai ta yi yana take wayake wayan banza bai yi saboda akwai matsalar engagement da ya kamata akwai cinkoso kenan cinkoso yayi yawan da abinda an magane shi su waɗannan kamfunan su dauki matakan su kayan aiki masu yawan da za su ƙara ba da dama a bude hanya kenan in kana da hanya na mutum 2000 na mutum 200,000 yanzu ya kamata tunda ka kai miliyan 5 ko miliyan 6 kenan ka yi hanya da za a samu miliyan 3 gaba ɗaya suna iya magana tunda akwai hanyoyin ai sayan kayan aiki ne ake saye a sa to sai aka waye gari ba su son su sai kayan aikin domin su kyautata aikin nasu to amma yanzu wanda ya kamata ya kula da wannan shine wannan hukuma shine a aikin da ya kamata a ce ta yi yanzu sai su suke nuna ba su samu sun kai ba saboda kayan nan tsare gare su saboda kaza yanzu sai shi a ce to ai in haka ne kenan yanzu sai kenan wanda za a dauka za a cuta shi hankuri dan nagode talaka mai umma bukata aiki shi yana bukata yes a gama shi da wanda shi ka san shi magana ya ha yanzu din da ake baka kana tsakan magana da mutum sai ka ji ace bai shinka ai ta lalace bai kuma shinka kana tsakan magana da mutum sai ka gani shi kai kana jin shi bai shinka ko yana jin ka kai ba ka jin shi duka wannan babu wanda yake ka wannan tunda yanzu wani bi in ka fara magana da mutum sai wani ya kira ya kenan ya tunkuda yana son a bashi wuri shi ma ya samu ya koma ya tunkuda a ce maka ihan koyi mutum nan yana nan ga waya ka ko ka bari ya kare ya kire ka ko ka sake kira ko kuma kai hankuri kai hankuri ya kare kana ce suna bada amsa sun da kansu suna cewa a ifo a tabbatar kamar wato wane ne an communication ko ka tsaya kai hankuri ya kare ko kuma ka sake kira da baya to yawancin mu duka ba mu da hankuri muna son lokacin da mun ka so mu samu wannan kiran mu same shi kai tsaye to sai ka iska akwai mutumin da inda ya tuna da kai yana son ya kire ka to cikin minti guda yana iya ma kira 10 ya sone bisa sone sone bisa sone sone bisa sone hatta kai ma kai abin sai ya zan in wani aiki ne yake ma sai ya haddasa ya bata maka wancan aikin da kake tunda in ya kado ya bugo kuna tsakan magana ya bugo aso guda bata shiga ba ya bugo aso biyu bata shiga aso uku na uku ba shiga ba ta yi ba bata shiga ba kuma sai ta bata maka hira da kuke sai ka gani ka fara rishin ji koko ya fara rishin ji sai ta kai har ma abin ya tsurke saboda duka wannan yana cikin matsalar rishin tarbiyyatar da masu unwani da tarho tunda mutane da dama akwai mu da matsaloli bisa kan wannan mun shiga cikin abubuwan da bamu nemi mu gane yadda suke ba bamu nemi mu fahimce yadda suke ba bamu nemi mu san wanda abin yake ba kuma babu wanda ya dauki niyya na kokowa shi koya ma mutane kaka za a yi wanga abin yadda ya kamata ku unwani da shi wanda ba zai kawo banna ba ko cutu yanzu akwai magana ta biyu ita wannan hukuma ita ce hukuma ta RCP kenan RCP wannan ita ce adda matsayi da kaji na ce hukuma ita da ka magana kakkaji wani abu da na ce hukuma
bisa zancen salula to ita ce ita ce adda wannan matsayi a dokance a yau a cikin mu dani babu wani wanda a gaba gare ta kuma hukuma ce ta kasa ta gwamnati ita ce zaman gwamnati ya kawo ta domin ta kula da wannan shine aikin ta kenan tunda ita ce annan mu yi muna da kuka gare ta muka zo eh su ma wasu sadarwa in suna da kuka gare ta suke zuwa kai hadda da gwamnati ma adda da matsala shi ma gare ta yake zuwa tunda gwamnati in yana da matsalar harajin shi kamar yanzu akwai lokacin da su waɗanda ɗan kamfuna sun cuce mu sun ce sun zalunce mu mu a matsayin mu na ƴan ƙasa mu amince a sai a mu ba da haraji tunda in suna saida mu duk abinda suka saida muna an saida muna shi da haraji duk tax in ka sai credit na jikka to ka tabbata da akwai TVA ciki na kashi 20 ba ɗaya cikin jikin auku wannan shi rabon gwamnati ne yana rabon gwamnati ne kenan cikin jikkan nan akwai kason gwamnati da ya kamata a hudda a bashi to lokacin da suka dauki niyyar zalunci sai suka fara bin hanyoyi na yaudara wadda gasa ba a ma gane ko cinikin nawa sun kai balle gwamnati ya san hakkin shi nawa ne tunda sun ce shafshaf kenan kawai kudi kuka bada a aiko maka na'ura babu takarda kenan babu da za a yi a san ko shafshaf inda aka yi na nawa ne ko ku araba ko na nawa ne ko a gane nawa ka sa a ciki ga yanka kai yanzu in kai telefonin kai kare yanzu da yake babu wannan takarda ko kira na hake ka ce a aiko maka jika ko ka tai gaba dan yawo gaba shi lamba ka ce mishi ya tai ya bada wayin da za a shafshaf ya tai da takarda ya je ya bada mutumin sai ya aiko maka cikin na'urar ka shikenan kenan in ana son ai bincike a gani cinikin nawa an kai ai babu inda za ka bincike tunda da suke farawa kati ke da kai katin nan ba nan aka yi su ba in aka yi su inda aka yi su sai sun biyo ta gidan duwan sai a san da gashi nan sun bugo takarda na kati da ake kankarewa a sa cikin na'ura an bugo na miliyan 10 na mai wanda ake sai da jika-jika ko na jika biyar-biyar ko na jika biyu ko na dala 100 ko na 40 an rubuta su kenan kai daga nan ana iya cikin wannan tunda akwai neman bincike in ya biyo gidan duwan ya kamata duwan tana da wannan labarin ko katin nawa suka kawo kenan daga nan gwamnati in yana so yana iya biyan sai ya hidda hakin shi ya amshi kasan shi tunda in dai sun saida su to kenan ya kamata a ce kasan gwamnati na nan to sai su saida kuma kasan gwamnati bai hitowa tunda nan babu wata takarda da gaba da bace nan wannan gwamnati kenan wannan hukuma ita ce adin nauyin ta kare hakkin gwamnati nan na a dauki mutakkan sanin wai sun ce sun yi shafshaf to shafshaf in nawa ne sun kai cikin wata ko cikin ini wanda za a cewa cikin wannan kasan gwamnati nawa ya kama da ya zamanto al'umma kasa talakawa sun yi da suka sai wannan kuɗi suka ba da wannan kuɗi sun biya harajin da gwamnati ya kamata ya samu haka ne president to yanzu daban da wannan matsala ta rashin ingancin waya sannan kuma da tsari na kamar ɓoye ma gwamnati ta hanyar wasu hanyoyi na salo daban-daban da suke kawo sai gashi kuma matsala ta ƙarin kuɗi dama kuɗin mutane suna kuka da shi kuma yanzu gashi ƙariya da ƙaro ma sai suka yi dogaro da wani mataki da wani ita wannan hukuma ta ɗauka suka ƙara kuɗin ma suka yi wani tashin gwabirin zabi gaba ɗaya wani irin kallo kuke ma irin wannan al'amari na yana da kyau na farashi kasan lokacin da anka fara salula ne mu muna cikin wanda tunda anka fara mu ne muke bi so da kawa radda anka fara sa kuɗin salula nan ka kirai wani cikin lamba ta nan ba sai da ba nan wani kasar waje ba ko ko dala 40 da wani abaki sai shi dai san sa san sai ka gane ku ya kama ma 53 kenan in za ka wani interconnection ka gane ku muka ci aniyar kokowa da su muka ci aniyar rikici da su muka ci aniyar kokowa da su muka ci aniyar da kokowa da su na kwatanta muna da labarin sauran duniya yadda abu yake fawa akwai lokacin da kai kira ka samu baka samu ba ya fada refunder kuma in ya fada refunder an hidda maka minti guda gaba ɗaya alhali ko ana iya yin abinda muka ce kuma ya tabbata gashi ga kowa ya gani a ce second in kai kiran mutum ka fada ba same shi ba second biyu ne ko guda za a hidda maka amma sai suka yi sannan suka ce ai ba ta yiwuwa
kayan aikin su basu dama a ce ai minti guda in ba minti guda ba da kai kiran mutum ka same shi baka same shi ba sai ka biya minti guda ina an kai hatta kai wani lokaci da in kai bi in kai kiran mutum yayi so ne can bai ma daga ba sai a ce ai bife ne kai dan ya gani ya kire ka nan mutanen mu suka sa an kai haka nan suna in ka kire wani amurka ko wani horan shi yayi so ne guda can shikenan an hidda ma kudin kiran guda ka fahimta muka aniyan wannan kokowa har Allah da ikon shi yasa wanda muka yi kuna tunar da shi 2006 ne ko 2007 aka yi wannan rikici har ta kai dai karshen ta muka samu dubarun da suka bamu dama an kai wa da abin ya sauko kasa tunda da muka ce su ga wanda za a yi a rage suka ce bai yiwa muka ce to gwamnati abin da za a yi ai aka yi wani ce in problem yayi yawa sai a kara sai nan ne muka ce to tunda haka nan ne suke to ga gwamnati ya bada inci a yi wani company shi a muhalli an ka bude lokacin nan 2008 sai aka samu orange ta zaka da orange ta zo kenan an samu yan nouveau concurrent in kan ita zo da nata shafa hori da tata niya sai mutane suka ce to yanzu ai za a gani in suna tsaya bisa wannan ai da zuwa su ne sai komi sai kudin ya sauka sai ya komo akwai masu yi dala 20 akwai masu yi 21 22 kai dai haka ne aka har ta kai yanzu aka fara samun ma karshen ta aka fara samun wanga yana gizo cewa da internet ta hanyar salula da ba mu da shi da internet sai ta hanyar ordinator cikin biyo amma yanzu kaga Allah ya sa da ilimin na cigaba da karuwa sai aka samu yanzu ana samun internet ta hanyar salula ko ina kike kai kake tare da gidanka to sai ya zamanto abin ya zamanto ga yana ruwan dare ga duniya bajet a duniya ko ina abin na cigaba tunda abin da ba bacewa in kun boye na akwai labari can yanzu ina mi zaka boye mutum babu abin da kake boye duk abin da kake tsammanin zaka boyewa in maka hodi nan ba kamar nan shi ne wani bi nake ganin mamakin a ce gwamnati na so ana tuhumar mutane na wai sun yi magana cikin na'ura saboda haka nan a ce a bi su ai musu luwa cyber criminality domin da ake duniya yanzu kana hana wani yana can wata kasa yayi magana shi ya hodi tana can ta yawon duniya ko nan Niger kun hana a hodi ko kun hana mutumin Niger ya hodi ai wani ya hodi da ɗan Niger ba ya hodi abin da ya kaso a hodi wani ya hodi shi can shi dan Libya ne ko dan Mali ne ko dan wata ƙasa ne to kenan zancan banza ne in kana so a duba a kaso a hodi wani abu daga damuwarka kaka yi ka gyara haka ne shugaba haka ne gyara kawai yanzu abin da nake hodi dai in baka amsar da kake hodi to yanzu cikin wannan tahiya ne ana wannan kokowa ne bayan mun yi duka wannan abu ne Allah ya kawo lokacin da yanzu sai zamanto ita ma kanta internet aka ce akwai kuma hanyar da za a ƙara samun ta da sauki shine aka ce akwai fiber optic wanda ita ma gaba da dama a bi sauki gare ta kuma akwai waɗansu ma dubaru da ake ana yi yanzu da duniya wanda kuma suke nan suna ƙara ba da haske ga tahiya da ƙara ba da hanyar da aka iya a bi a samu sauki ga abun gasha tunda kaga akwai wani lokaci sannan wuya gare shi amma yanzu ka gani duka abin ya zo cikin sauki to yanzu cikin wannan ne su wagga hukuma abinda a aikin ta ta kula da yadda su waɗanda ga saida muna mu kakaza su saida muna abinda suka saida muna ya zanna gaskiya ba tare da sun cuce mu ba ni na sa kredi ina na yi ta neman mutumin da nake so in kira ban same shi kenan ba a yi min bukata ba akwai matsalar inganci akwai domaji an yi min domaji tunda ai ni in bi din in kira wanda nake so in kira ya kamata in same shi akwai lokacin da kana tsakan magana da mutum sai in ya kai lokacin da zai faɗa maka wani abu sai abin ya tsoke sai abin ya koma faɗa in tsakaninka da wani abokinka ne ko tsakaninka da wani ɗan uwanka ko tsakaninka da matarka ko da wani abu can sai ka gani ya tsoke kana neman ka samu kuma ka samu sai mutum ya ce ai da gangan kai ai ta rikici ina tsakan magana kai yanke min talhuga kai kaza kaza nan babu irin wanda bamu samu ba duk ini sai mun samu wannan kitta na mutanen da suke kamun wannan sai mun ci gaba da koya musu na cewa a'a ai ba laihin wanga ne ba le ba laihin shi bane ku tsaya a gwada muku yanzu ku sai in a kunna talhuga a kire wani a ce ku shi sai a ji ya yanke kaga in ya yanke kenan kaga ba shi ya yanke ba daga laihin wannan kamfanin ne da ya adda laihin matsalar yankewa da ta zaka to mi ka kawo matsalar yankewa kayan na'urar tasu take da karamci na inganci kenan dole ita wagga hukuma kokowa da ya kamata ta yi muna kuma ta yi makasa shine kokowa ingantar da kayan waɗannan ta sa su dole duk mai son yin irin wannan ya zamanto yana da kaya ingantattu tunda inda kana son ka saida ma mutane yanzu kamar misali akwai mai kamfani wanda yanzu abin da gare shi hanyar layi sun kai 10,000,000
yana cikin wanda ya saida sun kai miliyan 7 ko 8 cikin wanda ga aiki sun kai miliyan 5 to miliyan 5 din nan ai ya kamata a ce in kana da wannan miliyan 5 kayan da ka saida layin miliyan na mutum miliyan 5 ya kamata a ce kana da kayan aikin daga ba da dama masu miliyan 5 din nan a ce suna iya samun biyan bukata a kowane lokaci suke bukata su kai wani sai aka waye gari ba haka bane saboda ni saboda ba su sai kayan aikin ingantattu ba kuma su ne ya kamata su sa su sai kayan aikin to amma president anan ba za a iya yin batun hukuma ba yana yiwa hukuma ma ita ma ya kamata a ce ta bada gudunmuwarta na ganin cewa ta karfafa su wannan tunda dai aikin talakawa su ma suke yi duk da cewa makasuwanci ne ayo ita hukuma ba ne abu take ba ita hukuma aikin ta hukumci ba wai wani ai ba wani kamfani gare ta ba ko wani ta kara ma wani karfi a'a yanzu kai ne kace kana shiga sana'a kaza to aishin ku bukata ne in kace kana iyawa kai ne kace kana iya shiga wannan sana'a to wannan sana'a ga shahuddanta ga kaidodinta in kana son ka ci gaba da zama ciki ka ci gaba da yin wannan sana'a sai an iske kana cika wannan kaidodin da wannan shahuda in baka iya cika su kenan sai a dakatar da aikin tunda ba a barin kai ta cutar jama'a kana samun kuɗi yanzu kamar misali akwai wani zance da an ka dauko cikin wannan zancen wanda suka kawo su yan asir suka ce a ai saboda su kamar sun azama kansu nauyin cewa ta hanyar su ne aka ce aiko ko bunƙasar da wannan aikin salula da wani babu wanda ya ce su wannan aiki babu wanda ya sa su wannan aiki abinda aikin su su shiga tsakani in ana hulɗa da mutane wanda adda wannan nauyin bunƙasar da wani sana'a na wannan abin nan gwamnati ne shine gwamnati adda kuma akwai minister minister wadda ita ce minister din economy ne mai rika ita adda wannan ita ta san matakan da ya kamata a dauka dan abun kasar da abun dan muhimmancin shi to anan kana ana iya dora ma kenan ita gwamnati alhakin rashin bin kasar ko gyara ana bangaren na sadarwa yanzu ai kamar gwamnati hanya ce shike yanzu ko yayi mutane hanya tunda ya ba su license an su sun ka shawara suka ce gwamnati gashi ga wanda ga so an kai sai da license an ka ba su dama su zaka kenan da ka nemi a baka dama ka zo kai da kake nan ba wanda ga zowa ba yanzu gwamnati ai shi ga iya bada umurnin cewa a sai da wata license akwai mutum goma na son su zaka sai ya bada umurnin a dauki matakan a fada mata ita wannan hukuma a dauki matakan dibin kaka mutum goma za su zo su kawo nasu kamfuna wannan gwamnati na iya cewa bin wannan tsari shi gwamnati a da wannan hanya in ya tsara ya ce to yanzu su ko ga nasu aiki kowa ya diba a gani kaka abin ga yiwa a yi shi ba tare da zai ka ci kasa ba cikin tahiyyar al'amura in bai ka ci kasa in kuma zai ka ci kasa wani irin ci kasa eska abu ne mai gyaruwa ko wanda ba iya gyara ba in bai gyaruwa kenan sai a faɗa an gwamnati kenan kakka ya raka yi in ka yi za a ɓanna kenan ana yi wa ai a asa kenan ɗa kwance uwa kwance a rasa abin da ake so a samu amma in yana yiwuwa kuma su ne za su kawo hujjoji su ba gwamnati hujjojin cewa yi abin nan mai yiwuwa ne da kake son a yi gashi to kenan su waɗanga ko wanda suka yi sun ka zaka akwai abin da aka yi da shar wanda aka ce an wajabta musu a kansu wanda ya kamata a ce yanzu in an baka dama ka yi aikin salula ka yi sadarwa kenan dole ne a ce kana da kayan aiki ingantattu kana da ma'aikata ƙwararru wanda za su ba da dama a yi ma mutane abinda zai ba su dama su biya bukatunsu daidai gwagwadon wanda suka bukata haka ne president to sai ba a yi haka nan ba president to ya batun farashi da akwai wata ɗaya daga cikin hutowar shugaban ƙasa ya ma yi tsokaci akan abin ya nuna cewa ma farashin da ke da kai duk da irin gwagwarmayar da aka yi farashin ya zo inda yake amma duk da haka ana koka har da shugaban ƙasa ma ya koka ya faɗi wannan ya kuke kallon an faɗi wannan ya faɗi wannan zance shi zancen farashi hanya biyu ce shi mai buƙaci hanya biyu gare shi akwai matsalar farashi akwai matsalar ingancin abu hanya biyu kenan wannan biyu din nan ne ya kamata a kula da kuɗin da za a biya na daidai aikin da za a yi da kuma yadda za a kai biyan buƙatar ka yau in kana da in ma akwai abin na da farashi mai sauƙi nan ne aka kawo magana da suke cewa su da kansu mahausaidawa masu abin nan ai suna wani abin da ake ma bonus bonus da suke yi kamar sauƙi ne suke kawo ma mabuƙata wanda ake ba su kamar a ce akwai garaɓasa ku zo akwai garaɓasa in ka saye rana kaza da rana kaza da rana kaza in ka ba da kaza ga abin da za a baka kai ka sha garaɓasa to ai yan ka ba da wannan garaɓasa ga lokacin da ake cewa ku zo ka yi for example forfait na dala 100 a baka dama kai ta cira gudan ini
kuma a baka dama a ce kana iya kiran wani kamfani ma a minti 30 ko minti 10 ko minti 50 ko kuma a ce kana iya abin ga mai ce mishi sakon magana message ka samu a dama kai aso 50 ko 100 ka fahimta duka wannan a ce duka abin da ake baka ne shi mai wannan kamfanin ne zai wannan shawara ya ce maka duk mai so gashi kaga kenan ai babutun nan babutun tsada ne ba ko kai da an gaba da minti da dala 100 kai magana gudan ini kai tai kaga kenan babu zancen ai tsada yanzu matsalar da kenan ba tsada bace ingancin aiki ga ka samu garabasa amma sai ka ini kana neman mutum baka same shi ba ka ini kana kira ko kana tsakan magana da mutum abin ya tsimke kuma ka koma neman shi baka samu ai ta samu kici nawa da na faɗa maka dazu kenan akwai lokacin da shi mabukaci ba wai kuɗi ba tsada abun bane ba kuɗin bane sai falo free adda babban matsalar shi biyan bukata a za a yi ya biya bukatar shi kana son abun a iske ka same shi kuma ka biya bukatar amma in ka samu abin da bai biya maka bukata ba aikin banza bane ka samu ayi ma gaba ba sa zo an ce dala ka ba da 100 a ban wani a baka dama kai ta magana gudan ini ka ce wanda kake so cikin resort din da kuke ciki babu wanda damuwa ko ka zo ma a baka ma minti 50 naka tare waɗansu rezo can daban yo amma sai ka ini kana neman wannan rezo cikin wancan rezo kana neman mutu baka same shi asobi ba kenan mintin na 50 da anka baka minti 50 ne an baka su amma baka yi unwani da minti 5 ciki ba wannan yana daga cikin kukan ma da ita hukuma ta RCEP ta yi ta yi da su a nan kuma yo shine nake kwatanta maka yanzu nan abinda ita RCEP ta faɗi inda muke da bambanci da ita sai take nuna ita abinda take so a ce a soke wannan a soke shi a rage yin shi mu kuma ai ba mu so a soke shi tunda abu ne da zai taimaka mu talaka wanda zai biya mu talaka abinda za a yi wanda ya yare ya haka nan ita aikin ta ta cila sa mishi ya shirye kayan aiki wanda zai bada dama wannan abin da ya bada dama a iske wannan kana iya unhwani da shi in dai kana bukata kai unhwani chip an ce minti 50 ko to ai sai kana iya unhwani da minti 50 ɗinka chip ba tare da kai hasara ba ko kuma an ce gudan ini kana iya magana a iske duk lokacin da kai ni ne kiran wani kana samun shi kuma kai kira da shi amma ka ce mini ga ka kawo la 100 ina baka dama ka kira gudan ini kai ta kiran wanda kace so cikin rezo ina to lokacin na ai ba ni abin tunda ba wani ne ka sai dama ba kamar ya kuma ba fon ka san ba fon ko masan ka san wa an san ba fon ba fon telefon inda aka yi da wanda kamar cikin biro kowa da dan tarhuɗe shi wanda in ka tashi kana son ka kira makwabcinka ba wai sai ka kai ko dan na ina za ka yi lambar ka sai kage shi bai cin kodala tunda da ka danna shi yana ji champion shi tunda kuna tare kamar miya ce mishi irin abin da suke ce ma kamar conference kenan ba conference ba yanzu ba gashi akwai abin da suke ce ma miya sunan da ba dan law system da security sai pe fatige wanda ake ce an sa ku an rezo ku duka kamar yanzu duk ma'aikatan ga nabon fere a ce an sa ku float a ce ai muku float ai kage yayi float kenan yayi muku float kenan kowa na iya kiran wani cikin float din nan ba tare da ma ba sa kudin ya zama wani abu haka ne president dan kenan karshe bisa kan gadan mu ci gaba da mu gane mu wannan to kaga kenan nan gashi ga gara basa babu tsada amma babu biyan bukata kaga kenan akwai matsala tunda shi ai karshen shi shi mabukaci ba gara basa ta gara basa shi ke so ba ta biyan bukata abinda zai maka ya biya maka bukata ka kana son ka tare wani ka same shi in ka same shi kuma ka faɗa mishi abinda kake son ka faɗa mishi cikin lokacin da kake son ka faɗa mishi kuma a iske bukata ka ta biya to in ya zama to kai mini gara basa amma gara basa ta ka bata bani dama in biya bukata ta da ita da banza ai duka haka ne to shine aka ce mu nan sai muka ce har ta ka zuwa ta ce a'a ai wannan abun tun da yana ka ci kas in go slow kina ka ci kas in sa mutane ba su samu biyan bukata to kenan yanzu abin da ya kamata a hana mu mutane su yi shi sai a ce su rage yin shi ko su bari shi yanzu a rage yin shi ko a bari shi to yana ce a rage yin shi ko a bari shi ai akwai kenan nan da sai condition only a tous a bi hanya da zai kara ma shi talaka unhwani sai suka bi hanya da za su ce a gwamma su ce yanzu su rage yin shi ko su hana yin shi saboda kan mutane su samu garabasa to kaga kenan dan sai condition kuma akwai matsala to kaga inda ya zama to tarnaki wanda inda lokacin da suka yi wannan shawara sun yi shawara da mutane sun yi shawara da mu
sun ce shekaran je sun yi shawara da mutane ba mu san su wane ne ba amma dai sun hudi sun ce sun yi shawara da su mu kuma yau tun da an ka kawa yau tun 1997 muke bisa wannan aiki muke ci gaba da shi kuma duk lokacin da an kai shawara da mu akan wannan mun ba da shawarwari na gari wanda ya zamanto a ilmance suna taimaka kuma sun gudi a yanzu din nan da suka ce sun zo ole su bidi solution inda za ta zamanto tabbata mai unhwani jama'a ce sai aka ce yanzu za a yi solution a'a bari yanzu tunda mu haka ne mu yanzu za mu kokowa sai suka ce za su yi sai da kudi wanda bai kamata ba duk kowa ke saidawa bai kamata ya sarka kasa ga wannan ba kenan in bai kamata ya sarka kasa ga wannan ba kenan sun shiga cikin sai da kudin kayan sa kudin sallah alaliko le prix est libre babu wanda zai saida kayan shi cikin hasara in suna saidawa kasa kenan dan sai condition sun san suna samu wata riba kenan bai kamata su ce ba su hana ma consumer yayi unhwani da su abinda suka ce za su yi in kace kana iyawa abinda akin gigare su su accept su yi kokowa da cila samun mutunin da yayi wannan ya zamanto abinda yake saida nan ba yaudara ba ce ko zalunci ko cuta kace mutun 40% de bonus ya zo kace 40% de bonus kace kuma bonus din ya same shi kwana uku zai yi sai a wayi gari inin na hukuma da ya kuce shi kenan babu bonus sai ka diba babu komai ya kare ko kuma kai kwana uku ba kai anhwani ko kuma kai kwana uku kana neman mutane ka kasa unhwani da wannan bonus sai an canye maka wancan naka mai kudin kuma bonus bai aiki kaga kenan ya zan yaudara to wannan irin yaudara ce aka ce ita accept ba cewa na za ta yi ka ki gane yaudara ba ce ai musu hukunci sun yi yaudara tunda ka ce mana in mun ba da dala 100 ga forfait inda za mu samu ka ma mun baka dala 100 ka samu forfait ka samu kudin da kake so kai ko menene ni ina son kowa shiga ne kowa shi da hankalin shi abin da yasa suke yin wannan sana'a su masu company kadiba yanzu mai company mai mutum miliyan 5 in yace zai yin forfait na dala 40 ma a yi sai kowa ya sa forfait dala 40 cikin miliyan 5 nawa kenan miliyan guda kana jina kenan ga ini duka miliyan guda yake samu duk ini miliyan guda yake samu na forfait dala 40 akan ba sai ne dala 40 kawai kenan in yaya ga kai amshin laka 40 ya amshin 40 din wace amshin yace muku za ku samu ku ta magana wanda kuke so babu ruwan shi da in kun samu kun yi magana ko ba ku yi ba idan ba ya dai amshin laka 40 kenan ya samu miliyan guda ga ini mai mutum miliyan 5 kamar in ka dauki Airtel ko kuma mai mutum miliyan 4 ko mai miliyan 3 in akwai wanda su kage kai sai to wannan lissafin ne mutane ma ba su ma yi ko ba su ma iya su haka yi kamata yi ba kenan su da suke ai ba hauka bace gare su da suke cewa sun yi maka forfait in an ka ce forfait mutane sai rue vers l'or yanzu mutane har cikin kwana suke ma in an tambaye su ranar forfait din company kaza da company kaza su sani kenan in suna yi haka nan kenan su ba su san ba shi wanda ya saida maka iska ya amshi 100 ya ce maka zai baka dama kai kwana uku kana magana dako ko ya baka instrument an ce maka forfait illimité instrument forfait illimité un mois kai ta dimi instrument yo ka ba shi ya amshi jikakka uku ba ko jikakka biyar ya amshi jikka biyar ko jikka uku to in ya amshi jikka uku kai jikka uku ya amshi na mutum miliyan 3 nawa kenan kudin da yawa miliyan 9 kenan da amsa sati duka kenan iya da miliyan 9 duk sati kai forfait na jikka uku miliyan 9 gida 4 ga wata nawa kenan ce miliyan 36 haka to kenan ai ba hauka ba hauka ce kai amma in babu forfait akwai wanda bai sa credit wanda hey wata bai sa wanda sai wata bai sa credit ba kenan kana nan da layin da baka sa credit ba saboda ba a jawo hankalinka ba aka ce ka zo kai ga banza ka zo kai ga gabasa to donc wannan ne nake son mutane a ce sun fahimci wannan sun gane shi su kansu ɗan accept su zamanto ba kokowa suka yi ba na ce a kaka za mu yi a ce wannan kamfanin na son rayu ko suna ci gaba da rayuwar cuta no su zamanto suna rayuwa in suna iya biya ma kowa bukata su biya mana bukata a matsayinmu na 'yan ƙasa masu unhwani da salula ko kuma gwamnati akwai lokacin da rashin adalci na ce maka sai su amshi kuɗi gare mu tunda mu annashe ta antu tax kenan in sun yi ciniki na abin nan na shafshaf na miliyan 10 babu da gwamnati zai yi ya san miliyan 10 ne sun kai na shafshaf
in suka ce miliyar biyu ne suka yi da hakan za a yi aiki kawai ba ke wanda za a yi aiki haka dai president to kenan akwai akwai matsala wurin nan da ya kamata a ce an ɗauki matakai domin a gyara za mu dawo kan wannan batun insha Allah amma a tattaunawar da suka yi ta shekaran jiya da RCEP da su shugabannin kamfanoni an samu fahimtar juna da alama amma sun dan yi tsokaci ba sakan matsalar da mutane suka gani kafin mu ci gaba zan so mu saurare su gashi nan insha Allah bismillah kenan idan malam mai injin ya shirya akwai rahoto na musamman wanda sashen Hausa na Banfere suka tanada mana a bisa kan tsokaci wanda su shugabannin kamfani suka yi a cikin ota RCEP ta haddo wata decision ta wanda ake cewa prix plancher tarif plancher tarif ne wanda suka tsara back air sabka kasa gare shi suka ce operator gashi tarifkin in kai dominan ne ga tarifkin ka in kai nan dominan ne ga tarifkin ka amma bai kamata ba kai kasa ga wannan tarifkin kana iya yin tarifkin ka mai kakkai sake ka kai ka sabka da wannan tarifkin wanda suka bada don da shi ka san kasuwanci dole ne a tsara shi in ba tsara shi ba kenan matsala za a samu don ka a samu matsala ne tsakanin operator wani yazo ya kashe kasuwa wani yazo ya maida abin vraiment wanda dai ran bai gamsar da mutane ba shi yasa don su RCEP suna nan don samu su tsara wannan kasuwanci bayan wannan taro da muka yi an fahimci juna an gane ke an samu matsala wajen communication kenan bai kamata ba a samu matsala wajen communication duk matsala ta wajen ta communication ce za a samu barka cikin ta don shine kun gani dai weekend kin ga samdi dimanche kin ga bisa WhatsApp irin information kin da aka samu ai incriminate RCEP aroke RCEP ba su da laifi bisa ga wannan su sun tsara abu yadda ya kamata me operator ne ba su hamci juna ba ko ne ya bada farashin shi yadda ya gani haka nan ne wajen shi to bai kamata ba haka nan kenan an gane mu juna insha Allah operator za su gyara haka ne masu kallon mu da sauraron mu wannan tsokaci ne na ɗaya daga cikin wakilan kamfanoni wanda suka halarci taron da aka yi tsakanin RCEP da su kamfanonin a bisa kan batu na ƙarin kuɗi wanda da yawa daga cikin 'yan Niger suka fuskanta a ƙarshen satin da ya gabata president za mu dawo tare da ku don mu rike wannan maudu'i don mu shiga kuma sauran maudu'ai wanda muka so tattauna kamar yadda kuka ji wakilan kamfanonika da alama sun ɗauki yaunin wannan kuskure da aka samu na ƙarin kuɗi kuma sun nuna cewa su ne ma ba su fahimci waccan dokar ba ta watan August na shekara 2012 wani irin karatu kuke ma wannan tsokaci na su kenan yo ai ka gani ina murmushi saboda ai abinda ya suka yi da suka ce sun yi wannan wannan mataki na 30 NUT wanda suka yi can a dunkule can tsakanin su sai suka kwatanta ga irin yadda su suke so ai su kuma kamfunan suka nuna wannan ba ta gyara su sun yi so a suke su kowa ya sa kudin shi daidai gwagwadon wadda ya saba manna wanda zai rabawa ai ko gobe ka hambani ne na cewa za ka iya shige ka huce ka yi mai kowa su da nan wane ne ya mai kowa shi ne mai unhwani da salula ai kowa cikinmu nan yana da fis ɗaya biyu uku hudu na kamfanin na hudu duk lokacin da kake da bukata in ka ga wanga bai biya maka bukata yadda tana yi nawa suka sai suka yada saboda ba su samu biyan bukata inda suka inda ka kenan consumer shi ne adda pouvoir in daukar decision in bai samu biyan bukata to ya fasa kuma wannan hakin shi ne ba sai an ce wani zai magana ya ci mishi albasa da baki ba ya ci mishi albasa da baki sai ayi abinda zai zamanto wani abinda zai zamanto suka yanzu da suka ce a basulishin ganiya ne ita sab ina ita ina zan cancanta ta wani free planche kudin da wai da kasba a kasa kwa kasa garisu duk wanda yake saidawa bai saidawa wanda zai hwaduwa babu shi kenan wannan bai daga cikin huruminta wannan a babu wani huruminta ai wurin da an ce musu ai wannan BND ke sai le prix est libre
an ce fiye elibin amma akwai disposition article 36 inda aka kwatanta amma duk da haka nan pour le besoin de l'encadrement su suna iya su zo su tsaye da mutane a dauki wani matakan daga iya hana mutane su abin perturbation din conscience tsakanin yau wannan duka wannan argument ne da an ka bada wanda anau gani ya zama kuma ni dai ba duk wanda yake sa hankali yayin nazarin wanga abun ya ga kenan yadda ita accept din ta tsara kaman tayi shi da niyyar gyara na ta kare take tsammanin yan kakanin kare consumer za a yi bisa kan yadda zai samu biyan bukata ga yan sanuda oliya ta dauki matakai na cewa mun shi kana son ka sai da abin ka kaza amma mutane sun kawo mana kukan cewa in mutun ya sai talho dinka ya sai wayek baka iya sada mutane ko kashi cikin 100 baka kai ko 50 ko 80 ka fahimta to kenan za mu maka hukunci kukan nan da ake zi gare ka za mu sa mutane mu ma mu je mu sa na'uran mu mu auna mu gani yadda le taux de couverture inka kuma le taux de satisfaction in client daidai gwagwadon irin hasarar da muka hango kana sa mutane suna yi cikin rishin samun dama ka gama su za mu yi maka tarar da ya kamata mu yi ka biya in ana musu haka nan ai ba su yi za su neman su gyara amma in kun zo kun ce ku ne za ku tsaye da kuɗi da ba su tsaye don ba su yarda ne ba ai magana ga da mun ka fara ba mu fara ta na ji wannan ce ha wiwi sai da an ka fara na lejan sun no tun da suka fara me sa shi su kansu yan kamfanin na yan kamfanin duka suka fara cewa ga sunan ho an cila sa musu su ƙara kuɗi a partir de 15 ƙara kuɗi za su yi bisa kan hukumcin da an ka aza musu na cewa in ba su ƙara ba sun yi laihi bisa ga abin da an ka ce su tsaya bisa akan shi kuma bi allahin su an ce kowa an nan kashi ya rai sai da ƙasa ga kaza to shine ba su so su haka nan ba ba hausan su sai da ƙasa ga kaza to tunda haka ne ba su aka yi su ƙara kuɗi ba ai su sun iya ƙarin kuɗin daga iya sa mutane su ga ban hauka ce ai dan shi ne sun ka zo wajen ƙarin da su kai kadiba ana sai da maka mega dala 100 mega abun nan 400 sai gaba ɗaya suka ce a yanzu wanda aka sai na maka 400 za an maido shi 175 to ina husha eh an maido 175 kenan an ce an yi kamar riba ya ma ya huce 100% tunda 400 in kana son ka samu bana kenan ya zan katsan cikin katsan mega ka samu sansu san kenzu mega kenan bai ma kai garabin da ya kamata a ce ka samu ba kenan an kai shi haka nan kenan kamar sun yi ƙarin kuɗi ne tunda in kana son ka samu sansun kenzu mega in kai bukata ka katsan mega ne ga ini ko ga sati kenan dole sai ka biya aso biyu ka biya katsan mega abin nan idan ka samu katsan mega sai ka biya sansun aso biyu kenan kamar an yi ƙarin kuɗi ne wanda ya zamanto plus de 100% to kaga kenan yin haka nan ya zamanto kenan sun yi da gangan na su nuna cewa ai babu wanda ya zo cikin su da hujja na cewa ga abin da ya sa dan mun yi ƙarin nan ga abin da ya sa muka kai shi hakan gawa da mun ka sa shi ba sun yi wa da sun kai tun da su da an ka ce an yi an ce musu a cila sa musu ga wanda za su tsayawa ga iyaka ta ƙasa wanda za su yi to sai suka ce tun da ke ce kice muna haka nan ai mu mun san dubabin da muke yi mu gama ke da duniya mu gama ke da muta kenan wani salo ne kenan salo ne su kai su wannan kamfuna ai sun san ba su da gaskiya tun da sashe da lesko ke kaka za a yi a ce kai daga sai da abu sai ka san kuma yanzu ka komo ka ce wai cikin kai tsaye babu wata hujja ka ce ka maida shi bai ka san a san kenan me hujjarka ko kuma wajen kira din a ce ka juyawa babu zancen wani me yake mishi appel in ka ce ai maka forfait o don ka forfait din da aka baka minti 50 a ce minti yanzu 15 ne za a baka me hujjar su kaga kenan don cikin tsarin ne deja sun ka tafi da niyyar cewa bari su gani ba kun ce kun iya ba to mu zan gwada muku ai mu muna iya gama ku da mutane don haka ne ne suka yi don ku kenan dan shi mun ka ce ita accept ta tsaya da matsayinta na hukuma a matsayinta na hukuma ba wanga shi ba hanga sinima da an kai ba hukuma ba wai tsaya take tana negotiation mutane ko tana neman su shirya ba a wanda yayi ba daidai ba ya dauki alƙawari in bai cika alƙawarin da ya dauka ba a samu labari akan shi cikin ya dauki alƙawari bai cika ba ai mai hukuncin da ya kamata ai mai rishin cika alƙawari ka ce gashi ka ba mutane jour de bonus kuma bonus in ga zo wurin aiki da bonus din nan baka mayi da kashi 20 cikin 100
na bonus inda anka baka cikin lokacin da anka ce zai unwani sai ya kare kenan akwai cuta kenan muna hici ne to duk wanda yake cikin irin wannan a matsayin shi na operator ya fada ga hannunsu ya kamata su musu hukunci muna matsalar da ke da kwanin Niger hukuncin da ake yi su matsayin su na asset ko sun yi hukunci akwai inda wadanga kamfuna suka iya bugawa hukunci ya zan banza kenan ita arsa bata da cikakken yo ko sun yi nawa an kai su yi hukunci a ce gashi ku yi layi a zo ai muku hukunci na cewa ga abin da ya kamata ku biye diya akan hukuncin da kun kai shikenan kai wani bi ba ma diya bace na ce maka kudi na gwamnati TVA ta gwamnati da sun ka amsa an kai lisahi sun amshe ta ga mutane amma ba su hada mu gwamnati ba sun ka biya an kai lisahi wajen miliyan 38 38 milliards na TVA détourné par les opérateurs. TVA détourné par les opérateurs. Anka hangosh anka ce hukunci ne a sa su biya. Anka kai anka wannan contention anka cin a tai a biya wuyin ce suka samu dubarun da su kukkula da wasu mutane anka maido abin nan miliyan 3. Haka ne president mun so kenan mutane su sani su gane nan cikin tahege da muke yi akwai kasan nan akwai yan kishin kasa akwai yan kashin kasa haka ne president mun so da mu dauko sauran batutuwa da talakan Niger suke fuskanta sai dai kusan lokacin da ya mu saura duka bai huce minti uku ba zamu so ku dan alakanta mana wannan al'amari na harkar sadarwa da sauran batutuwa na saye da sayarwa abubuwan masarufi wanda talakan Niger yake fuskanta irin wannan matsalolin kamar wane ne kenan yake da alhakin duka irin wannan abin da muke gani irin kudin gazuwal a shekara watannin baya da kudade na kayayyakin masarufi bagare ba saba kawai sai a wayi gari a ce an ƙara kudi kuma a zauna wannan in kana so duka abin da yake faruwa son rai ne da son kai da kuma rishin aiki da doka wannan haka ne yanzu gwamnati da ya ƙara kudin mai ina gazuwal yace gashi ya ƙara kudin gazuwal ga abin da yake son yayi abin da yace zai yi ba yi shi kudin gas yanzu haka gas da muke nan kasar da har yanzu gas sai abin da mutane suke so suka saida shi gas wa 320 ake saida shi so ni da take saida ma wayannan kamfuna masu sa cikin butai aka ce musu in an ka ba su shi haka nan su saida shi 700 kuma in za su saida shi 700 sai sun dauke shi daga kamfunan nan inda suke su kai shi can wurin ma saida su inda shi mabukaci zai na ta sai suna ya kamata su dauka su kai can to sai ba su dauka su kai can shi kuma wanda aka kai mashina saidawa wani bi su sun ka zama revender akwai wanda suka maida abin sana'a sai zaman to su ne suke sai da gas cikin karkiya sun ga alamun mutane na bukatar wannan abu sai suke zuwa su sayo su kasu aje in mai soye zuka sai ce to ga ho abin da ya kamata a saida amma ba mu iya saida shakan mu yanzu abin da za mu saida shi in kana saye ka saye jikka 4.5 jikka 5 jikka 6 kenan kai da kake bukata kana bukatar gas kaga kuma yanzu gidanka ga can an fara da huwa tukunya ta tsaya saboda babu gas din shikenan sai ka gani lamar da lam dan ka biya bukatar ka sai ka tai ka saye wanda ba ya huce gona da yi a lokacin cikin tahe da yake Niger kudin da aka sa kudin gas fi homologe ne homologe sabe da kudi ne wanda gwamnati ya tsaya da wannan farashi a hadin kasa gaba ɗaya irin kudin gazuwar da banki ta kudin gazuwar da kudin man fetur duk inda ka je kowace station ka tai Niger ai daga nan har gingime da gingime har bulma in dai cikin station ka san shi sai ka san shi wanda aka san shi ne mai to kuma cikin tsarin da an kai na biyan kowa akwai tsarin da an kai a dokance wanda gaba da dama in wanda kowa bai hasara kowane annan in dai station ce ba ka hasara abin da yake ci to yanzu aka waye gari bisa magana gas saboda abin ba a tsaya ba an kai shi wanda ya kamata a yi shi domin a san kare da inda ya fita daga hannun sundar ya shiga hannun masu kamfunan saida to masu kamfunan nan sai aka zo kuma gaba aka ce ga wanda za ku saidawa amma ba ai wani data ba na kwatanta ga wanda ya kamata komi a san shi sai suka ce yanzu an ka ce wani abu dauka transport aka ce frais généraux aka ce transport vis satellite da marge inda ya kamata a basu to wannan din a yau din nan shine ya kawo zaluncin da ya zama to har inci ne kaka take yiwa abinda ake saida maka 320 kai ka ce sai a ce ma kuma an baka hanya tun wurin nan ne tun ranar an ba shawo tun ranar aihuwa wanka tun ranar aihuwa tun da an ce an saida ma abu 320 yanzu kuma kai a ce an baka dama ka saida 700
kuma bayan baka dama ka sanar da ɗari bakwai an ka ce wanda kake kaima shi ko shi saida ga mabukaci an ka ce sanar da ɗari bakwai da hamsin to kuma babu wanda babu wani bin sai na sanin kakana abin yake faruwa sai zaman to in an ka tayi kai ka tayi can ka iske kai da inda ka shiga bukata Allah ya raba ka da mace yanzu in baka da lahiya ka je likita ko nawa an ka ce ka bada idan ka samu lahiya bada inda kana in ma baka da su da abokanka da dange da yan uwa ha maza ha mata sai an bido shi dan shi mu muke kokowa garkuwa kamin ranan miki ta zaka haka ne sai dai lokacin da aka yaba mana duk kenan mutane su san da wannan kasar ga tamu kasar mu ce mu duka kuma ya kamata mu tausaya mu juna ya kamata mu bakan mu adalci gwamnati da duk wata hukuma da an ka kawa da kuma mu kanmu yan kasa ya kamata mu yi kokowa sani ya kamata ya kamata mu ko kowa sanin dokokin kasa yadda suke ya kamata mu ko kowa hana kanmu abinda bai dace mu yi shi in muka ce za mu shiga gudani a kowane lokaci muna hana kanmu bin abinda ya kamata a ce mun bi yana hana kanmu abinda ya kamata a ce ya dace mu yi shi kamar irin wannan tabarizar da take hawa kaga kenan a kowane lokaci wanda za a samu a cuta ba kowa bane talaka talaka ne wanda ga bukata wanda ya zan shi har da bukata kuma gashi gaba wanda ya kamata su kula su hana a cuce shi lokacin da ya kamata su dauki matakai shi bai cikin mace to su ne ba su aikin su ba kenan kaga shi bai da dama yanzu in ka zo kana son fitar likita ba kan lahiya yau kana tsaya in taxi ma ya ce sai shekara hudu zai dauka ka bashi ka hudu zai ka bashi ba tunda in ka tsaya wani wata ba sai ka mutu da ya mutu ga hannunka ba to kaga kenan to dan shi ake kokowa hana ayi kokowa ga kashi aka ce ya yi magani ba a tsaya shirya miyar ce mashi kayan farauta ranar farauta tun lokaci bai zo ba ne ake ɗaukar matakai aiwan na rigakafi kenan a ƙarshe abin da zan faɗa maka kaga ƙasar akwai matsaloli ga su nan ko'ina kullum ana ganin su ga su nan barshat kullum kuma ana jin hukumomi suna magana kamar yanzu shekaru jiya an ji shugaban ƙasa ya magana bisa kan matsalar cin hanci da rashawa matsalar shari'a matsalar kaza duka ya faɗi abubuwan da yake ya ce ga wanda ya kamata su kuma yan zuzu din an ji sun yi declaration su ma sun ce ai wani abu ba su ne ba su yanzu kamata ya yi in ana son su yi aiki sai an bari sun cika nan su babu baka tsakanin su zaman to komi su tsakanin su ne za su je ran kage din su ai musu wani wannan hukuma da aka ce CSM biyar ce mashi conseil supérieur de la magistrature sun mai da kamar su koma su za a ba damar su yi abin da suke so tsakanin su to ai kenan a hutar da cikin ƙasa an huta da cikin jamhuriya an huta da cikin eta da duwa tunda mu jamhuriyar da muke da shugaban kasa guda ne ke da wanda kuma aka wajabta ma akan doka ya kula da duk komi abin da yake faruwa a cikin kasa ikon free aikin shari'a a kula in ana yi daidai ko in ba yi daidai abin da adda incin da anka ce an ba yan shari'a incin da doka ta ce ta ba su shine in za su yanke shari'a in an tabbatar da kai laifi yadda doka ta yanke shari'a babu mai iya cewa kasu haka za kai kaza ko kai kaza in kaga suna yin wannan a yau din nan da ake nake faɗa maka akwai lokacin da lalle aka ce ana katsalandar gwamnati ya ce kaza mai kashi nawa cikin ɗari kenan mutane su gyara ma kansu mu duka mu tashi mu gyara ma kanmu mun san kasa wannan tamu ce in ba mu gyara ba muka tsaya muna wani indo ina ai muna wani kewaye-kewaye muna hana kanmu abin bin gaskiya ga ta kirkiri ana ganinta sai aka sa wani shorai don wani hange ko don wani kwaɗe ko don wani wata siyasa ko don wani abu can wata manakisa kamar yanzu matsalar tsaro wadda ka ga yanzu gwamnati wai don ɗaukar sauki sai ce to na kashe kasuwa na liƙe kasuwa yau ka liƙe kasuwa an magana koko na hana ɗan unhwani da moto in ka hana unhwani da moto to mutane ko masu kai bisa hawan jakai a za su yi su tahiya ƙasa a loke yau shekara dubu in an ce ga kasuwa abinda ya kamata in an ce ranar da tun da kasuwar nan da sati zuwa sati ne nan ne nake son in kare kamata ya yi gwamnati a ce ya ɗauki matakan kawo jami'an tsaro duk kasuwar daga ci a kai jami'an tsaro su kula da ita inda rata take ci ta kare ba shi kenan sai gobe ba sai ai gaba a komawa ta kasuwa amma a ce a liƙe kasuwanni ana ma mutane zuwa cin kasuwa kuma a hana musu unhwani da moto gaba ɗai ina laihin a ce da ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 6 na maraice mutane tunda ido na gani kowa na iya unhwani da moto shi in dare a hana mu kowa ina to amma sai ba ai wannan ba kawai shikenan yanzu a bar mutane cikin hudani ga anan duka komai ya shiga cikin juna kuma mun kasa ɗaukar matakan ganewa in ba mu shirya mun ka gyara ba
wallahi tallahi abinda zai biya baya bamu da iyaka shi bamu san iyaka shi ba bamu da karshen ta ina roƙon Allah mai kowa mai komai duk wanga abinda muke hodi matsaloli nan ga sunan ga sunan Allah muke roƙo ba wani ba shi muke roƙo muke fata shi da ya san komai shi da ya iya komai shi da shi da bai roƙon wani dan ya gyara shi da bai sa wani dan ya gyara shi gayi da kanshi shine muke roƙo domin abin ga da suka zan muna matsaloli ga sunan ko ina ko ina Allah shi muna magana Allah ya shirya wanda ga shiriwa Allah ya shirya shi wanda bai shiriwa kuma Allah shi muna katanga kake tsakaninmu da shi da halin shi da mugayen halin shi da mugayen tunanin su domin mu samu mu kare kanmu da kanmu tunda babu mu hituwa da wata duniya ƙarya ce yazo ya gyara mu na ƙasar mu ba mu tashi tsayin daka ba a matsayin mu na ƴan ƙasa mu yi kokowa garkuwar kishin ƙasa dan ƙasar mu ce in rai muka bada mu bada shi dan mu kare ƙasar mu cikin mutunci da daraja mun gode sosai masu kallon mu da sauraron mu kamar yanda kuka gani shirin naku ne dai na muhawara wanda muka malaka bin sunan gaskiya wanda ya mai da hankali bisa kan irin matsaloli wanda talakan Niger suke fuskanta musamman ma na wajen sayayya da saidawa na abubuwan masarufi kuma yau shirin ya mai da hankali ne bisa kan batu na sadarwa kamar yanda kuka gani tsawon satin da ya gabata mutane sun yi ta tafka muhawara ne akan kare-kare da aka rika fuskanta kuma mun danyi tsokaci bisa kan sauran bangare na kayayyakin masarufi wanda lokaci bai ba mu damar muka tattauna yanda ya kamata ba amma muna fatan za mu sake samun wani lokaci na ganin cewa mun yi tsokaci akan wannan kuma muna ƙara tuna muku cewa muhawara da mun so mu yi ta ne da hukuma mai kulawa da sadar da fannin sadarwa kenan na jamhuriyar Niger kuma mun so su kasance da mu Allah bai sa suka amsa gurin gayyata ba haka zalika su ma wasu daga cikin kamfaninnuka mun aika musu gurin gayyata mun so a ce sun kasance tare da mu amma ba su samu dama haka nan kin ba mun tattauna tare da Nuhu Muhammadu Arzuka a matsayin shi na shugaban kungiyar nan wanda aka sani da sunan MPCR kenan kungiya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam muna godiya ta musamman president da amsa gurin gayyata da bayanai da aka yi da fatan kuma duka abubuwan da aka faɗi sun isa kunnan wanda ya kamata da fatan kuma wannan zai zame mana matashiya na kawo gyara a cikin kasan mu masu kallon mu da sauraron mu muna muku godiya ta musamman sai satin gaba idan Allah ya kai mu zamu zo muku da wani maudu'i na musamman sai anjima kenan Allah subhanahu wa ta'ala Il est 21h et c'est l'heure de votre grande édition d'information sur la télévision Bonferret. Monsieur et dame, ravi de vous retrouver. Le comité chargé de la relecture des tests fondamentaux du CNDP a remis officiellement au Premier ministre le rapport de leurs travaux. La remise s'est déroulée en présence de la classe politique et des grands témoins. N'est-ce pas Youssouf Haïdara sur les images de la télévision en famille?